Assalamu alaikum mutane. Barka da wannan lokaci. Wanda kike tunanin zaki taka, in dai har mijinki ya taka matsayin to ke ma insha Allahu zaki taka da yardan Allah, tunda dai yana son ki kuma kina kyautata masa daidai bakin gurgurdun ki. Saboda haka mata take care of that. Mata nawa ne ko a basu ko ba su sani ba kuma suka zaga kasashe daban-daban sun hau motoci na alfarma, duk wani jin daɗin duniya sun gama ji, duk ta silar miji su ci, sun huce takaicinsu tare kuma suka yi kuɗin, ko in ce ya yi kuɗin, ko kuma ya aure ta yana da kuɗin, ta zo ita kuma babu karatun bokon ko kaɗan, amma a haka dai za su ci kuɗin a tare. Fantamawa za su yi tare, sai marasa tsoron Allah wanda na san Umar baya cikin irinsu, su ne kaɗai ba sa iya ba da kyautatawa ga matansu ga iyalansu, wato za su ɗauki dukiyansu su kai ga wasu can waɗanda ma ba su san da zaman yadda aka yi abubuwa yake kasancewa ba, su je suna basu. To, haka Ummi ta yi wa Ikilas nasiha da koya mata dabarun aure kala-kala. Ikilas kuwa jin Ummi take yi ta sa a ranta dole fa sai ta yi aikin gwamnati domin ta tsaya da kafafuwanta akan dole sai ta yi makaranta ta yi aikin gwamnati, domin in baka yi karatu kai tsaya kana aiki da kanka ba to baka tsaya da kafafuwanka ba, ka dogara da kafan wani ne. Washe gari da misalin karfe 5 Sultan da Raj sun zo da dankaran motoci guda biyu, ɗaya aka zuba kayan akwatuna su Ikilas da ɗaya kuma aka kwashe su sai Siti. Ikilas kirmishishi ba ta kuka ganin su tare da su Ummi, tun daga gate Ummi da Sahila suka kallon haɗuwa, suna fitowa daga mota Naja kanwar su Sadiya ta fito da gudu ta koma fat ɗinsu tare da kiran gaba ɗaya sisa ɗinta, har Umma kallon Ikilas suke yi ta wani window suna kus. Sadiya ta ce ku kyale munafukai, za mu gano kulle-kullar da makirar ta yi, wallahi duk sai mun ci ubansu, sai sun bar gidan nan. Suhaila ɗaki ɗaya aka haɗa su da Sulaim, Abdallah sai wani liƙewa Suhaila yake yi. Ikilas kuwa cewa ta yi wajen Ummi za ta zauna, mama ta ce ki dai zauna kawai, amma mijinki mara lafiya fa, bari dai tukun a kawo Umar an jima mu gani inda yiwuwar zaman sai zai yadda za a iya kasance. Sahar kuwa tuni ta ƙara guduwa gidansu, wai Umar ya haukace. Iyayenta suka ce ta yi zamanta don kar ma a kawo mahaukaci. Umar wata rana ya sheƙa musu ‘yarsu tilo lahira, ya sheƙar da ita. Umar a daddafe ya sallar isha'i, su Sultan suka ɗauko shi a mota sai gida. Ras gani ya yi Umar kamar zai mutu tun kafin su ƙarasa gate. Ya kira mama a waya cewar ta turo musu Ikilas waje, ita kaɗai za ta iya shigo da Umar gidan. Rankaka ta mama Ikilas, Ummi da su Abdullah suka fito, babba shigowarsa kenan daga masallaci, shi ma ya birjik wajen motar su Sultan. Da ƙyar Suraj suka fito da Umar daga mota, ƙamshin Ikilas Umar ya ji da sauri cikin mawuyacin hali ya ɗago kansa. Aiko suka yi fo'ayi da Ikilas, wacce tuni ta fara kukan tausayin Umar, duk ya rame ya fita tunaninsa ya fita hayyacinsa. Da ƙyar Umar ya ware hannayensa biyu cewar Ikilas ta zo gare shi. Mutanen da ke wurin sai kallon su suke cike da tausayi. Su Sadiya ma suna daga cikin gate sun leko ta wata 'yar kafa. Ikilas da gudu ta karasa wajen Umar tare da fadawa jikinsa, ta yola mu a kirjin shi. Shi kuwa ya kankame ta a jikinsa, hannuwanta ta sa ta tare da tallafo kumatansa tana sa sannu. Ya Umar, ciwon nan ne ya baka wahala haka ko? Ikilas ina tana ta neman ina ta neman ki, su mama ba sa tausayi na, suna son na bar duniya. Ikilas, no ya Umar, sun fi kowa tausayin ka daina faɗan haka. Riko hannunta ta yi, suka danka ma juna. Ta kama hannun shi ta ce zo mu je na baka abinci. Juyowa suka yi, sai sannan Ikilas ta tuno da mutane a wurin, kunya ta ji za ta zame hannuwanta daga na Umar, ta ji ya ƙara danƙe shi. Raɗaye mata a kunne, mu je ni wallahi yunwa nake ji. Su kuwa su mama murna da mamaki suke ganin Umar na riƙe da Ikilas ya warke ya da sumul kaman ba mutumin da yake cuta ba. Sultan ne ya wa Ikilas magana, ya kika tsaya kuma? Ku je ciki ga munan zuwa, ki kai shi fat ɗinsa, akwai komai ciki, har abin da ya kamata duk an tanadar. Rike yake da hannunta suka shiga fat ɗin Umar. Su Sadiya wani uban tsaki suka ja, ashe shegiyar mara kunya yarinyar nan ce shegiya wacce ta zo kwanaki muka ci ubanta. Ka ji yarinya da iya yi har da shishigi.
Aisha ta ce haba no wanda ina ganin ta na ji na tsane ta ashe yar bakin gida ce wallahi sai ta yi da na sanin zuwa gidan nan. Faɗin su suka koma kowa na faɗin kalar nata muguntar da za su yi wa ikilas har falonsa ikilas ta kai shi dole tare suka zauna kamar cingom. Haka ta zuba masa abinci ya tsaya ya ci sosai da yawa sai da ya ji shi dam sannan ya kalli ikilas ina ummi da Suhaila yanzu za su shigo gut ya ce yana son ya saki hannun ikilas gudun karma mata ganshi yana jin kunya ga ta ita ba matarsa ba yana wannan tunanin su mama suka shigo gaba ɗayansu suna masa sannu mamaki Umar ya ga sam su ummi ba su damu ba da suka gan shi rike da ikilas babba ne ya shiga tare da malamin nan kowa waje ya samu ya zauna. Malam Usman ya kalli babba ya ce alhamdulillah mun gode wa Allah lallai Allah da iko yake dama babba ya sanar wa Malam Usman batun auren da suka yi wa Umar ya ji daɗi shi ma malamin ya ce da kyau kar a sanar da kowa yanzu tukun a bari ya warke yanzu wannan yarinya dole ta zauna kusa da shi har ya gama shan ruwan addu'arsa wanda akalla na 3 weeks ne a ɗakinsa za ta dinga kwana da shi har a gama komai. Umar kansa ya kulle saboda cuta za a saba wa Allah su kwana rum ɗaya da wata domin bai da lafiya kuma ya tabbatar ba matarsa ba ce. Kallon babba ya yi babba kwana rum ɗaya da ita fa haramun ne za a saba wa Allah kar ka damu Umaru ba abin da zai faru mun yarda da ku ai ta lafiyar ka muke yi cewar ummi. Shiru Umar ya yi zuciyarsa cike da tsoro. Kwarewa aka buɗe ruwan faro aka shiga da su kwalaye guda ya kai guda nawa dama malamin yadda suka zaɓu a kawo ruwan roba katon da su yake addu'a kowane guda ɗaya za a yi addu'a a sa kowane guda ɗaya za a yi addu'a a sa. To a haka dai aka yi a tsaftace babu wani shan cuta. Umar ma su babba kwali 2 suka kai na faro sai kuɗinsu za a ba su masu tsada domin 150 Malam Usman ke yi ba ragi a abin da ya sa kenan. Bayanin maganin ya fara musu a bashi ya sha da safe rabin jarka ragowar rabin kuma da dare ya zauna akan tawul a shafe masa jiki a jiki gaba ɗaya. Ga wannan ya miƙa musu man zaitun shi ma an masa addu'a ciki kullum a shafa masa da dare a jikinsa. Yau ku fara bashi su ko me ake ciki Alhaji kamin waya. Godiya suka yi masa ya miƙe ya tafi. Sultan da Raj ma jaddadawa ikilar suka yi kan takular musu da abokansu sannan su tafi gida. Tuni su Suhaila sun yi bacci mama yau har hira kaɗan suka yi da Umar amma fa har yau rike yake da hannun ikilas hannunta ya yi gumi ya gaji. Babba ma jaddadawa ikilas ya yi cewar ta kula da Umar ta saki jiki babu kunya sannan su wuce fat ɗinsu ita da babba. Ummi ma ta yi nata sannan ta tafi shi kam Umar tunani yake wai me ke damun su mama za su haɗa shi ɗaki ɗaya da balagaggiya. Kallon ikilas sai ya ga ita sam ko a jikinta harkar ta take tana latsa waya. Kina jin fasu mama wai ke za ki kwana a rumna. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce to ya na iya. Me zan yi ciki? Lafiya fa za a nema maka, mu je ciki kai wanka. Fuska ya ɗaure, ni sa'anki ne, za ki dinga sani abu wai? Ko na miki kama da yaronki, lalle ka samu lafiya sa. Mu je filis, bacci nake ji, gwara ma ka taso kawai mu tafi. Ni dai yarinya baki isa ki hau ɗina ba wallahi, ba dan iska ba ne ni. Murmushi ikilar sai, to ba dan tsoro ba, kada ka sakar min hannu mana yanzu a gani. Ka sakar min hannu mu gani, ba za a saki ba ɗin. To, kaga kuwa ai kai ne babban. Sai ta tuna oga ne fa wannan da sauri ta kulle bakinta. Saukar wasu rankwashi ta ji kwas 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 masu zafi a kanta. Umar ya zuba mata guda 2 a tata ta ji ush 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 ush. Ta yi kara tana so sa kai. Cike da shugaba ta ce da zafi fa za ka fasa min kwakwalwata ne ka ji fa da zafi fa. Miƙewa ya rike da hannunta suka shiga rum ɗinsa. Sakin hannunta ya shiga toilet da ƙyar ya iya wanka saboda ciwon ya tashi. Kafin ya fito ta ɗauka kayan baccinsa tana ta sauri ta fito har ciwon ya yi ƙarfi. Ai kuwa a wahale ya fito da sauri ta matsa kusa da shi ta riƙe hannunsa. Sai da ya ji ya dawo nomar ya kwace hannunta. Ke, ni fa kina yawan sa ni aikata sabo ko? Kin dame ni fa. Fuska ɗaure ya yi maganar. Fushi ikilar sai ta miƙe fu ta ɗauka maganinsa da malamin ya kawo. To ko shi ma wannan ɗin ba za ka sha ba.
ai ba zan sha ba, ki je ki kira min mama. Fita ta yi direct pad din mama, ta je kofa ta kwankwasa, mama ta fito. Ikilas lafiya? Wallahi mama ku faɗa masa ni matarsa ce, ya ƙi yarda ma ya sha maganin, kuma ya faɗa yake min wai iskanci ne, kalla inda ya rankwashe ni fa mama. Kuma ya ce ki je wai. Murmushi mama ta yi, rigimamme ke kuma in banda abinki hakuri ake ai da mara lafiya, kuma kin san bai san matarsa ba ce ke. Ni ba zan je ba, babu abin da zan masa, ke ce mai yin duk abin da ya dace, kuma mun koya miki komai, saboda haka ki je, kowa ya ji da mijinsa, nauyi ne kanki, ki je ki kula da mijinki. Jeki Allah tashe mu lafiya. Komawa Ikilas sai ita fa an takura mata, an laƙaba mata aure na dole. Komawa ta yi ta same shi ciwo ya tashi gadan-gadan. Gadon ta hau ta kula shi, ko kula shi bata yi ba, ta ɗauko addu'a na ruwan faro ta tsiyaya a glass cup ta miƙar da shi zaune da yake ciwon na cinsa, karɓa yayi ya sha. Ta ƙara bashi sai da ya sha rabi kamar yadda malam ya ce, sannan ta ɗauka zaitun nan ma da ƙyar ya bari ta shafa masa. Yana ta lumshe ido saboda daɗin yadda take shafa masa, kamar kar ta daina, domin duk inda ta sanya hannunta ga laushi ga mai yana shafawa, sai shafawa take yi. Sai mamaki yake, yarinya ƙarama da abun mamaki, ƙato da shi take iya kula da shi haka. Rigar ta ɗauko za ta sa masa, ya bige hannunta. Kin ma isa? Ke wai ni ɗanki ne da kike wani jujjuya ne yadda kika ga dama? Miƙewa ta yi ta koma wata haɗaɗɗiyar kujera ta zauna ta hutu. Ta yi kwanciyanta a gurin. Ba dai haka za ki kwana ba ko? Ƙazama, ki je ki wanka. Ita kam ta gaji. Miƙewa ta yi ta shiga toilet. Wankanta ta yi ta fito sanye da kayan jikinta. Ki je ki ɗauko kaya mana. Miƙewa ta yi, ga mamakin Umar ya ga ta buɗe sif ɗinsa ta ɗauko farar jallabiyarsa ta koma toilet ta fito sanye da ita a jikinta. Ta yi kyau sosai. Kayan da ta bari ta shanya a toilet, fresh milk ta tsiyayo ta ba wa Umar a baki ta sha, ita ma suka kora ruwa ta yi kwanciyarta. Shi ko Umar ciwonsa yake ji, sai masifu yake yi. A haka dai ciwo ya ci gaba da azazzalarsa, sai masifa yake karɓa daga cikin ɓangaren cuta. Ikilas su ne ta yi nisa a bacci, bata san me yake ciki ba. Karfe 1 na dare nishin Umar ya tashe ta, da gudu ta haura kan bed ɗin. Yau ciwon na Umar ya bambanta da wanda yake, wannan nishi kawai yake fitarwa da gumi sharshar. Ikilas sosai take tausaya wa Umar halin da yake ciki. Tallafo shi ta yi jikinta, da ƙyar ta iya ɗaura kansa a cinyarta. Ta jinjina yanayin yadda yake jin jiki, domin ko da ka gan shi ka san yana cikin damuwa babba. Haka ta jingina da bed ta ɗaura kansa akan cinyarta, sai addu'a take tofa masa tare da shafa kansa. Umar bai san halin da yake ciki ba, kawai dai ya ji ciwon ya warke, nan take bacci ya kwashe shi. Ikilas tun tana masa addu'a har ita ma ta yi baccinta a zaune jingine da bango, hannunta kan sumar Umar. Haka suka kusa kwana. Wurin karfe 4 ta zame daga cinyarta, ta kifa jikinta a na Umar. Goshinta mai matuƙar tsayi ya rufe su, ba su ma san yadda suke ba. Haka suka dinga kwasar bacci har rana ta fito, ba su sani ba. Karfe 9 mama da Ummi suka nufo ɗakin don ganin ko lafiya, an ji su shiru. Ummi ce ta fara murɗa handil ɗin, tana zura kanta ta juyo ta fito tana, mu koma Hajiya, yaran nan 'yan zamani ne, mu koma. Ikilas ba kunya gare ta ba. Murmushi mama ta ce, Allah dai ya sa kar ta faɗa wa babana, dan na fi so ya fara furtawa tukun. To amin dai, cewar Ummi. Karfe 10:30 Umar ne ya fara farkawa, ji yayi kamar an danne shi. Hannu ya sa zai ture Ikilas daga jikinsa, dan shi ya manta ma akwai Ikilas. Bai sani ba dai Bob ɗinta hannunsa ya sauka. Wani luntsuma ya ji kamar ya sa hannu a fulawa. Da sauri ya cire hannuwansa ya janye jikinsa, sai sannan ya ga Ikilas ce. A ransa ya ce, kan uba, dama yarinyar nan a bed ɗina ta kwana. Wannan ba ta jin magana, mayyar maza ce da ganinta. Yarinyar duk inda namiji yake ta rinka na ce mishi kenan tana tare da shi. Kai, amma yarinyar nan kai. To amma babu damuwa, ai duk abin da ya faru ma su mama ne suka jawo. Wallahi ni babu ruwana. Tunanin irin laushin jikin Ikilas da ya ji yake yi,
shi kam gaskiya yarinyar nan za ta tasar masa da sha'awa da zai kasa control din kansa, domin wallahi inda aka ci gaba da tafiya haka to wallahi ko ma menene ya faru su suka sani, shi dai babu ruwan shi. Da wannan tunanin ya shiga toilet. Ikilas kuwa tun farko farkawar Umar ta farka, kunya ce ta hana ta bude ido. Kai yau sun sha bacci mai daɗi. Ikilas ta ce yau na shiga kamshin da ban taɓa shigan irinsa ba. Lalle kan a sai kamshin riga duk na banza ne, ai kamshin jikinsa shine kamshin gaske. Miƙewa ta yi tare da miƙa ta gantsare tare da Salati, sai murmushi take ta fice daga rum ɗin da gudu. Tana zuwa falon mama ta ja birki ta yi turus ganin babba, mama, ummi, sultan da Raj. Suhaila suna rum suna buga game. Abdallah na koya mata da Sulaim. Kunya ce ta kama Ikilas, musamman ma da ta san da jallabiyar Umar sanye jikinta. Ganinta za a ce mata maiyar miji, tunda Umar bai san da aure ba. Komawa ta yi inda ta fito da gudu, su mama kuwa dariya ma ta basu. Tana shiga ɗakin Umar ya fito daga wanka, idonsa jajir, yana jin ciwo amma ba kamar na da ba. Da sauki kallon Ikilas yayi, wai ni kam tare aka haife mu ko menene? Kin bikin manna min kin hana ni sakewa, sai kallon tsaraici na kike yi. Ba zan ɗauki wannan abun ba fa ni, domin wallahi ni ba sa'in ki bane, ya kamata ki sani. To ka bari na yi wanka na yi tafiya ta mana. Na fita wurin mama, na fita wurin su mama, na ga mutane su Sultan da Raj. Masifa ya fara, yanzu a haka kika je maza suka ganki, jikinki fa yayi showing. Surat sun ganki, har muka gaisa. Haushi Umar ya ji da tsananin kishi, bai san dalili ba. A tsawace ce, shiga ki wanka ki fitar min daga rum, kuma ba ruwanki da ciwo na mutu ma, ina ruwanki, damuwarki ne. Daga yanzu ba na son ki ƙara zuwa inda nake, tun da kika fita haka. Masifa kawai yake yi, babu gaira babu dalili. Umar wallahi ka masifa kai ya Umar, wallahi ka sha ruwan alwala. Da cikin zafin nama ya riko ta, yana nuna ta da yatsa kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, tunawa da yadda take matukar kula da shi. Damuwa da damuwarsa sakin ta yi, kin ci sa'a. Kuka tuni ya kwace wa Ikilas. Umar kuwa ji yayi ransa ya ɓace, ya sa Ikilas kuka. Daga shi sai guntun tawul iya kugu da wani a wuyansa karame farare. Jikinsa sai shining yake yi, ruwa dis. Matsawa yayi sosai kusa da ita, wani shock yake ji, ita ma wani abu ta ji yana fisgarta kamar ta rungume shi. Gudun kar alwalarsa ta karye, kawai sai ya koma baya yana to menene miki kike kuka? Kin kula shi ta yi, tana kukanta. To sorry, yi shiru, kin ji gwamnati, sai kin yi gwamnati, Allah dai ya biya gwamnati, ba a ja da ku. Dariya ce ta kama Ikilas, sai kuwa ta fara kyalkyalewa. Umar kuwa ci gaba ya kamo ta, ya kamo nan ya taɓo can, ya kai ta ha. Kawai dai a haka ta ci gaba da kyalkyalewa da dariya har ta share hawayenta. Shi ko Umar shagala yayi da kallon Ikilas, tana dariyar birgewa. Wani ƙayataccen kallo yake mata da yasa ta kasa jurewa, ta shiga toilet. Da sauri Umar ya shirya don kar ciwo ya ci ƙarfinsa. Sallah yayi har da nafila yayi. To su Umar dai an fara farfadowa. Kayanta na jiya Ikilas ta sa ta fito, ita ma ta yi sallah da addu'a. Kafin ta idar tuni Umar ciwo yayi ƙarfi. Zama ta yi kusa da shi, kafaɗarta tana gogan tasa. Sai ga Umar ya warke, hannunsa ta kama suka fita sashin mama. Gaba ɗaya suna falo ana jiran su kowa. Kwace hannunsa Umar ya koma jikin babba, yana gaishe da kowa tare da musu godiya. Kowa ya jiki suka yi masa, tafawa suka yi da Sultan da Raj, suna masa sagnin da ido suna kallon Ikilas. Duk yadda ya so dannewa sai da suka bashi dariya. Ikilas kuwa suna gaisawa ta tafi ɗakin ummi. Tsantsara kwalliya ta sa wata atamfa sofa cikin kayan da Umar ya taɓa ɗinka mata. Bata taɓa sawa ba sai yau. Riga da suke sun kama ta ɗan sai kyau, ta sa ran jan baki. In ka ganta sai ka rantse yar shugabar ƙasan mu ce. Sai kamshi take yi, ta fito kowa kallon ta yake. Umar ji yake kamar ya lashe ta, duk da cewar ciwo ya fara cinsa. Su babba ciwon Umar ɗaure musu kai yake yi. Gwamnati na zuwa ta ji kunyar rike Umar gaban su mama. Gaba ɗaya barin falo suka yi. Ku yi ƙoƙarin danna ma subscribe a wannan tasha ta mu, sannan ka nana ƙarawa. Idan kuma ka ga kai, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake da ƙoƙarin yi.
Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta.